wai da Allah me dalilin da yasa kake so sai ka aure ta? Ke ma ko zan iya sanin dalilin da yasa bake son aure ta? Saboda na san ka, na san kowaye kai shi yasa bana so ka aure ta. Kamar yadda na san kike na. Ciki da bai, ko kuwa? Zan miki tono da baki taba tunani ba yake sai ta san komai kamar ni. Gaskiya ni ina son aure namiji mai daraja irin ta. Shi ba dan gidan bane. To amma saboda Allah me yasa tuntuni baki gaya mu wannan labarin ba? Ba ka hanki. Ni ma haka na gani. Dan Allah kai hakuri ka kwana ana. Kin ke mata aure ce. Aure ba abin wasa bane. Yanzu ma wallahi sai da Allah. Ina amarya. Yan rangadi. Ina amarya. Kina fito da rangaji. Ga bai tuka ki dangaji. Yau za ki je gidan miji. Ki taka galau ki dan ja a jikin kin jigin biya. Amarya. Amarya ki gane yau ne kike shirin barin gaban iyaye. Za ki ta gidan masoyi share idanu ki bar hawaye. Da kin hangire shi kama amarya ban so ki kama ganye. Ki mance batun kawaye ki dau shawarar iyaye. Ina miki addu'a wata rana ki haifi yan tagwaye. Kin yau farin ciki ya saki cikin dandazon masoya. Ba ni yake mana, ni Snapchat. Wata da ganka ta ce tana son ka? Saboda me? Ka ji tsoron Allah. Na'am. Amana aka ba. Wace ce ita? Wani abokina ne ba. Ya isa. Mu je ka ci abinci. Na maku. Wallahi baka isa ba. Gida na ni fa, ni nake da iko da gida. Kuma na fasa din kai abin da zaka yi. Akwai matsala fa yaya, akwai matsala fa yaya. Wannan ai tozarci ne. Dan me za a daura maka aure baka faɗa min ba? Wannan auren da yana wucin gadi. Ke dallacin saurara, tsohuwar munafuka kwartaye masu neman mazan mutane. Oke, matarsa ce to take miki magana. Allah bani Allah. Me haka? Ya take da mun waya? Da kunne na ji yanzu mace ta bugo maka waya har tana ce maka wani baby. Wallahi ko ka ban wayan nan ko in fasa wayan nan. In baki waya take fasa. Kwarai kuwa. Kai Shi kuma zama aure idan babu girmamawa to ba shi da wani amfani. yanzu har zaki zarge ni a shi. Kai kake abubuwan da zai sa in zarge ka. Kin ga. Tsaya miki bayani. Me za ka gaya mun? Amina ki yi haƙuri. Me dalilin ki na sace shi? Wallahi ba ni na sace shi ba. Wannan magana ba ta fishe ki ba. Wai ina zaka je cikin daren nan ne? Inna lillahi. Kaina.